Burni. Yaya? Kin ga motoci da suke wucewa a garin nan? Da Allah ba ta kallon motoci za mu ba. Kin san menene yanzu? Tunda kin ga dama yar nan ce ta ishe ni da kuka. To tunda na bashi ya sha. Yanzu yaya anya za mu shiga birnin nan kuwa? Yan birnin nan suna shewa mu ne kidnapping yaya anya ma shiga birnin nan kuwa? Ba kowa ne zai mana wannan ɗaukar bari muna ta kanmu kowa ya sani. To ta ya za a mana wannan ɗaukar yanzu kansu ya waye su kin mata ɗan sandan nan a ƙauye da ya zo a gida ya waye mana na baki makashi. Da ya bamu kuɗin nan. To ba ya ƙara gaya mana ba mun waye yanzu ƴan birni suna son mu. Yanzu ai duk ɗaya ne ki tashi mu tsallaka. Yanzu za mu je. Ya kalli wani gida ko Magdina ne ko nan ne maka. Ke gidan gwamnan garin ne. Yanzu yaya tun da Bingel ta sha kafin ta fara kuka. Yaya tashi mu je. To yaya yi hakuri da kayan ya zami kin ga wancan. To yaya tashi mu tafi. A yanzu yan birni sun waye. Kin ga yaya wasu suna ta haka ko me wancan din ni ko bol ne wai suke yi yaya birni ta yi yaya. Ke ba ta birni ba ke ina gaya miki ga yanda garin yake ke wallahi Aradu. Aradu yaya ni ko ba a ga mijin nan namu ba wallahi ban ga gurin tafiya ba ina nan daren a birni wallahi Aradu ban tafiya. Kin ga wasu gungu suna hararar mu. Na ce miki kar mu shigo birni kin ga wa'ancan suna hararar mu. Da Allah ku yi hakuri bugin mu muke nema ba mu ganta ba. Kin ga wani gida an buɗe. Yaya mu tafi yaya gidan gwamnan garin ne. To mu shiga mu je mu ce ya ba mu. Yaya kin ga wani rami shan yaya ki zo mu je mu kuya. In komai ya lafa sai mu fito naga akwai tafasa a ciki. Yaya da tukunya ma sai mu dafa mu. Ba tukunya yaya sai mu yayyaga kin ga Bingel ma ta gaji yaya. Mu tafi don Allah ku yi hakuri. Allah ku yi hakuri mun tafi. Hello? Kai da an ce ma ka kawo za a je a kai tifa 100 gurin nan na zo ramun na kuma babu kowa. Yaya mai gida ba mu gan shi ba. Kimanin wata 2 muna yawo a cikin gari cikin birni wani lokacin mu samu mu shi wani lokacin ba za mu shi ba babu labarin mai gida yaya ya za mu yi mu koma gida. Aradu yaya ni ma na gaji kin ga Bingel ma faɗa ruwan kwamin nan na bata ta sha. Yanzu ya za mu kullum muna yawo kamar mu gashi mun bar nage a gida babu abun shi. Kin san damuna ce sa shi yawa mu ma ba shi yawa muke shi ba tunda muka shigo wannan kwamin. Shi baya son wasa ka sani kai ma. Shine. Amma dan birnin nan fa da ya je yaya na baki. Aradu yaya shine dan birni. Wanda ka ba wa kuɗi ta je asibiti ta haihu da don Allah ka taimake mu don Allah mu ka taimake mu ya wata mu bi a cikin birni ba babu abinci wallahi Ina ne gidan naku? Sun tafi da mai gida. Wani gida wani ya sauke da kimanin wata ɗaya muka ga kamar zai yanke mana kai shi ne. Hello kashe ni din nan. Ba zai kashe ka ba mai. Ba zai kashe ka ba mai Allah kai. Yanzu Ba ni inji me gida ya karɓi kin yi magana. Wani abu kake yi. ga mu nan zuwa ka kwanta ba kawai nan da na baka labari. Ai ba zai kashe. Shi? Ba zai kashe ka ba yanzu. Alhamdulillah ya alhamdulillah. Ai insha Allah dan Fulani ba za ka wuce yau ba za ga iyalinka. Ai ko da nayi daɗi wallahi Malam Muhammadu. Karka damu wannan ai ba wani abu bane. Na kira wani aboki na wanda yake da alaka da can garin ku.
to ina tunanin insha Allah in ma bai san ka ba ya san inda zai je ya danka ka. Da nan sai ka samu iyalinka. To wallahi Allah ni ba abin da zan ce maka ne sai dai in ce nagode. Ana tare mu ma ai ka jire mana makaranta mu ma godiya za mu ma. To wannan ai ba wani abu bane mu yanzu a kana gani kullum muna daji ba barhin kirki kake in ka zo gida ma kana kula da shanu. Ka gani wannan ko da kake daman gida ne dan ka kulawa da mutum shi me a shiki. Ba komai. Wallahi za mu gode wa juna. To nagode sosai. Wannan ba wani abu bane. Nagode. So insha Allah ba da. To Allah isa. Amin ya Allah. In aka min wannan gudunmawa to an gama min komai. Ba komai in Allah. Wallahi tallahi. Ai mutum a cikin iyalinsa ya fi ai. Kwarai kuwa. In Allah da za ga. Kwarai kuwa. Wallahi wannan haka yake. To Allah za ka gansa insha Allah. Ai shine kawai. To alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya Allah alhamdulillah wanda mun to dama ka san la ilaha illallah alhamdulillah ne gida wanda mun zune kake magana su ne nake magana dama kun san juna ne su ne bayanin ma da nake baka labari yanzu ne alhamdulillah sanne gida kai la ilaha illallah hina ya girma haka rabona da yi tun yana jiki Allah sarki din yana jiki din wallahi la ilaha arada ya shine kai ka duba iko Allah alhamdulillah la ilaha ni ban san me zan ce ba wallahi ban san me zan ce ba wannan din galbi wato wannan taimako da